ingantaccen maganin sanyi da kuma ƙara ƙarfin gaba, ma'ana ƙara kuzari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai kullum yau din ma na zo muku da wani zazzafan bayani ne ko kuma wani haɗaɗɗen sirri a wanda za ku haɗa kuma na tabbata za ku ji daɗin sa. Idan yanzu kuka fara zuwa tashar tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙaraura, ku yi sharing da lakin na wannan bidiyo don samun sababbin shirye-shiryenmu da lokacin da muka ɗora su. Mun gode. A yau insha Allah za mu yi amfani da garlic, abin da ake ce ma tafarnuwa kenan. Idan aka samu tafarnuwa ko garin tafarnuwa cokali ɗaya, ko kuma idan ɗanyar tafarnuwa kake da ita za ka samu ƙwaya 5 daga ciki, ka ɓaɓɓare ta sai ka daddatsa ta, ka sa ta ƙanana sai ka jajjaga wannan tafarnuwar, sai ka ɗebe ta sai ka samu kofi ka zuba a ciki. To yanzu idan ka jajjaga wannan tafarnuwa ta ka ƙwaya 5 kamar yadda muka faɗa, zan ba ku shi haɗin daki-daki ne da yadda za ka yi wannan da yadda za ka yi wancan. To amma a yanzu ina magana ne akan wanda suke da garin tafarnuwa, ma'ana ko suka siyo sacet ɗinta, to abinda za su ɗebi cokali ɗaya kawai. Abin na biyu shine za ka samu wato wannan bitter cola, ma'ana namijin goro, shi ma cokalinsa ɗaya. Shi ma idan garin kake da shi ka riga ka daka shi dama ka samu garinsa, to abin da za ka yi kawai shine a nan za ka ɗebi cokalinsa ɗaya shi ma sai ka zuba a cikin roba ko kuma wani kofi haka irin na shan ruwa da ake yawan amfani da shi, wanda za ka yi amfani da shi kamar kofi na shan shayi kenan. To a lokacin da ka zuba wannan haɗi kaga mun samu abu biyu, tafarnuwa da citta da kuma namijin goro. To abu na uku kuma shine ana son lemon tsami. A samu lemon tsami a yanka shi biyu sai a matse ruwansa a ciki. To kun ga abu 4 kenan. Sannan abu na uku na biyar na ƙarshe ma'ana shine goruba. Za a samu goruba, kun san akan haɗa shayin asalin zallar goruban ma. Sannan amma wannan haɗin amfaninsa shine zai kare ku daga larurar sanyi kuma zai ƙara ƙarfin gaba ƙwarai da gaske. Wannan haɗi yana yi, an gwada shi an tabbatar. Ita ma idan ka same ta a cokali ɗaya kawai za ka samu nata gorubar, sai a zuba ita ma garinta a ciki, sai ku ɗebi ruwan zafi, ruwan lipton kenan, sai a zuba a cakuɗa a bashi ya kai kamar minti 30 ya dahu a ciki, sai a tace a dinga sha. Insha Allah za ka ga abin mamaki sosai da sosai. Sai wanda suke da ɗanyar citta, ɗanyen namijin goro, ɗanyen garlic tafarnuwa, sai kuma za su jajjaga su sai su zuba su ma a ruwan zafi, su tafasa su da ruwan lipton. A lokacin da aka tabbatar ya dahu ya ɗauki kamar minti 15 ko kuma minti 20 akan wuta, to za a sauke a tace, a zuba zuma ɗin shi ma a ci gaba da shan sa. In Allah da wannan sau 3 kawai za ka yi a sati, za ka ga abin mamaki. Sai mun sake